الحمد لله والصلاة والسلام على ودي هذا يبو سنتبتا الله سبحانه وتعالى شكرا مكي نيمان تيمو كونسا دغافر السداء جنسا منا نيمان ساري غو عوجن الله دغ شرون دكاو كم مسكيو قنسدس دكما مقان ايوكم مدامك ايكتا الله يافي منس ينقوا كساني واند الله يشري الشيني شيري واند الله يهالكر شي اكي شو هالككي haka wanda Allah ya batar da shi babu wanda ya isa ya shiryar da shi wanda Allah ya shiryar babu wanda ya isa ya halakar da shi muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya muna shaidawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne zababban Allah ne mafi tsada ne a cikin halittun Allah kakab din su gaba daya aljanun su da mutane da mala'iku tsira da salatin Allah ya tabbata ga annabi Muhammad da iyalan gidansa da sahabbansa gabaki ɗayansu da wanda suka biyo su musu da kyautatawa bayan haka ya ƴan uwa musulmi wata fitina ce wacce wata jarrabawa ce wani iftila'i ne wanda ya yadu ya game bayan ya game yayi mamaya yayi damka bayan yayi damka alamunsa ko sansanansa ya shafi babba haka ya shafi karami takun sawunsa bai kyale mai wadata ko mai talau wanda yake cikin talauci ba har an wayi gari wannan masifa da wannan musiba da bala'i ya zama shine abin tattaunawar gama garin mutane da masu hankali daga cikin mutane kuma ya zama shine a hirar da ake yi ta daidaiku haka in an game a guri da wahala kaga mutane sun watse a wurin tsirar su face sun tattauna akan wannan musiba wannan tashin hankali ya zama zai wahala ka kunna gidan rediyonka ko gidan tibinka ka samu kyakkyawan awa daya sai kaga sansanan labarin su ko zancen sa ya ƴan uwa wannan ba wata jarrabawa bace wace ta buya a gare ni ko a gare ku ko wani ɗaya daga cikin mu yana da labarinta yana kuma jin ɗanɗanan faruwanta a tare da shi ko gidansa ko iyalinsa ko ƴan uwansa jarrabawa ce da masifar da tekun ambaliyar ruwanta ya shafi talaka ya shafi mai matsakaicin hali ya shafi wanda ma baya da shi ɗin da ya kuma tsintar kansa a cikin babin da sunanta ita ma babu ya ƴan uwa wannan fitina in dai masu hankalin ƙasa ba su mike tsinyi tsayin daka wajen maganin wannan lalurar ko wannan cutar ba to wannan cutar fa tana yin barazana ne zuwa ga cututtuka da matsaloli na zamantakewa waɗanda za su dinga ƙaruwa suna yaduwa kamar ƙaruwar batala da zinace-zinace da iskance-iskance wannan fitinar za ta ƙara samar da hauhawar barayi da yawaita su a cikin al'umma ita kadai dai wannan fitinar za ta iya ƙara samar da ciwon nan na ananiya ownership kowa ya dinga jin cewa abin da ya samu nasa ne ba tare da yana sha'awar yin kyauta ko sadaka ba a takaice a tsururuci a mulmule a guri guda cif wannan ciwon zai iya haifar da ciwon rowa maimuni a zukatan waɗanda suke musulmi da wanda ma waɗanda suke ba musulmi ba wanda ciwo ne shine ciwo ko fitinar hauhawar farashi da muke ciki yau a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ya ƴan uwa wannan gari namu ko wannan ƙasa tamu ta tsinci kanta a cikin tsadar farashi abubuwan masarufi da abubuwa waɗanda ake cewa mustalzimatul haya abubuwan da rayuwa ba ta rayuwa sai da su rayuwa ba za ta yiwu ba sai da su dukkaninsu wannan virus na tsadar rayuwa ya dara a kansu misalin wannan misali almaskan gidan zama haya ta yi tsada ta gagaru wasu biya an koro su daga gidajen haya
ba dan wani abu ba saboda wannan tsadar rayuwar wani family yanzu ya tarwatse an raba yayayen mazan su da mata gurare daban-daban shi kansa mai gidan ya koma kwana a shago saboda ba zai iya biyan haya ba kuma ba wani abu ne ya sabbaba ba albashin sa dan kadan baya iya yanzu biya masa bukatar abinci shi da iyalinsa ballantana ya iya biyan haya wannan virus ya dira akan matsalar gidajen haya wal markab ya dira akan abubuwan hawa mashin mota duk abin da ake sa masa annib petroleum ko gas wannan virus din sai da yaje ya tunkure shi sai da yaje masa karo ta yanda wasu sun saida ababen hawan nasu wasu sun canja sun rage tsayi daga mota sun koma mashin wasu ma sun hakura sun sai kekuna wasu ma yanzu akan sayyada su suke tafiya wasu kuma sun hakura sun koma hawa a daidaita sau tare da haka kuma ana rigima tsakanin fasinja da bai daidaita sau saboda tsadar rayuwar da ake ciki ta yau da gobe ya ƴan uwa ballantana a zo magana sutura ko a zo magana abin da ake ci na yau da gobe wannan virus din duk bai bar su ba kai abin da zai tayar ma da hankali wannan virus na tsadar rayuwa ya dira akan magungunan da ake siya a chemist ko wanda ake siya a asibiti ko kuma treatment din da za a yi wa mara lafiya a asibiti wasu sai sun yi barar operation din da za a yi wa dan su sai sun yi talla a gidan radio a ƙasa irin tamu mai dukiya a ƙasa irin tamu wacce take da komai Allah ya mallaka mata komai haka ake rayuwa wani zai iya mutuwa a sanadiyar bai samu kyakkyawar kulawa ba bai samu maganin da zai siya ya sha ba Allah ya kare mu ya tsare mu ya ƴan uwa wannan virus na hauhawar farashi bai gushe ba ya taba aljihon wasu mutane da yawa wa'anda suke mutawassitul hal wanda zaka ce musu ma sirfin asiri yanzu wannan virus din ya tona musu asiri da yawan su sun kare masu kananan jari wallahi an dade da rusa su a wannan kasar musamman arewacin Najeriya tantini wannan karamin jarin nasu ya zama tarihi wannan virus din ya hadiye shi ya zama kamar miciji ko sandar annabi Musa alaihi salatu wassalam da take hadiye abin da aka yi na sihiri haka wannan virus ya zo ke hadiye masu kananan karfi yana tafiya da su su koma talakawa Allah ya kare mai tsari mu ya ƴan uwa masu daraja wannan tsadar rayuwa da muke ciki a yau ta haifar da masu tsakatsakiyar rayuwa da suke rayuwa da dan kudin su su juya su ci abinci yanzu ba sa iya rayuwa sai ta hanyar kwankwasa kofar nan ta bashi su ci rance dan su rayu kaga wannan yana nuna cewa an ci baya mutumin da yana da yanda zai iya gina rayuwarsa amma yanzu sai ya tuntubi bashi sai yayi scrolling waya ya ga wa zai kira ya ce ranta min akan wannan wasu da yawa suke rayuwa amma idan ko aka ce za a yi maganar halin da talaka wannan virus din halin jejefa talaka ko ya kala kama keyar talaka yayi nutso da shi a cikin tabo wannan gaskiya abu ne wanda fadar sama bai da dadin ji domin da yawa daga cikin talauci daga dawa daga cikin talakawa yanzu ba alfakaru ne da su ba alfaka ne da su babun babu rashin rashi damuwar damuwa a cikin ta suke ya kara musu kunci sama da kuncin da da suke ciki ya kara musu bakin shafi sama da shafin da da suke ciki dama rayuwa ake tsakanin kwaki da masara da tsaki to yanzu da kwakin da masarar da tsakin wahalar samuwa yake zuwa ga dewa daga cikin talakawa Allah ya kare mu ya tsare mu ya fitar da al'umman mu daga cikin wannan ya ƴan uwa dole ne sai mun kula da wasu ababai sai mun yi hangen nesa akan wasu sabbubba wanda su ne abubuwan da suka jawo wannan tsadar rayuwar aikin dukkanin wani mai da'awa ko mai karantarwa hararo wannan da hango wannan da nazartar wannan yayi wa al'umma bayani da shugabanni bayani wajibin da yake kan shugabanni kallon abin a mahanga ta tunani da makomar dan kasa da makomar al'umma wannan shine wajibi da kuma yin muhawala kai kawo as-sa'yu zirga zirga wajen yaya za a hallale wannan matsalar
wannan shine aikin da yake kan masu iko. Aikin da yake kan talakawa in sun ji bangaren da ya jabe su da masu matsakaitan hali gyara wannan a gurguje sai kuma Allah ya gyara mana. Abu na farko wannan tsadar rayuwa sababinta yana da sababi na hauhawar farashin dala. Dala da muke amfani da ita a Najeriya dala ce ta idan mun ba da man fetur dala ake bamu. Ba a si ku gane kudin Najeriya, nairan Najeriya ta karye ta wulakanta ta zama ba ta da kima sakamakon abu guda biyu a takaice. Abu na farko shine iyakacinta Najeriyar sai wasu ƴan tsarari daga kasashen Afirka kamar Niger. Yanzu babu yanda za a yi ka dauki nairar ka ta Najeriya ka je kai sayayya a Saudiya ko kai sayayya a America ko kai sayayya a Ingila ba ta kai ko a ECOWAS nairar ka akwai inda in ta je ba ta amfani dan ba za ta yi maka amfani a Ghana ba, ba za ta yi maka amfani a ina ne ba, ba a itibarin ta da ka ba ta da kima ba ta da daraja. Mu ne nan za a dauki danyen manmu a je a kai sai a kawo mana da dala za a biya mu. To dala ta yi karanci saboda abin da ake farantarwa shi ma ya gaza. Wannan ya jefa mu a cikin hauhawar farashi da karuwarsa da kaskanci saboda babu tsari, babu ci gaba, babu tunani. CBN din ma kuka take na ba ta da dala din. Wasu kuma sun sace kuɗin, sun mashe su zuwa dala din kuma sun boye. To wayannan barayin su ma sun taimaka wajen jefa biliyoyin mutane a cikin bala'in talaucin da ake ciki a yau. Allah ya kare mai tsare mu. Abu na gaba, usulul kawaritha fil buldanil musaddira lil ghidai aw tasdirul mahsulati az-zira'iyya. Daga cikin abinda ya tozarta mu shine kaga faruwar fadace-fadacen nan na Boko Haram, faruwar kidnapping shi ma ya haifar da talauci. Saboda kidnapping guraren da ake yi gurare ne galibi da ake noma, to sun hana noma a gurin. Sannan abinda noman yake samarwa ba mu muke amfana ba, kamar waɗanda suka san ilimin da ya shafi kayan amfanin gona suka ce kaso 60 idan ka kasa noman da muka yi kaso 100 kaso 60 kasar waje ake fitar da shi, kaso 40 ne kadai yake ragowa a cikin kasar. Wannan ya haifar da shi ma lalacewar economic din kasar mu da muke ciki, ya kuma haifar da talaucin da muke ciki yau. Sannan guraren ɗan kidnapping sun hana noma, sun tsare, an tsorata masu noman, an kori wasu. Wannan shi ma ya ƙara haifar mana da talaucin da yau muke ciki. Abu na gaba, ƴan uwa masu daraja, rashin wutar lantarki shi ma ya taimaka akan talaucin da muke ciki a yau. Menene dalili? Masana'antu da dama na arewacin Najeriya gaba mafiya yawa kai ka ce duka ma rashin wuta ya sa an rufe su. Da za ka zauna da manyan 'yan kasuwar mu irin Dangote Abdulsamad ka ce me yasa kamfanonuwan ku ba su da yawa a nan sai Lagos, abu ɗaya za su gaya ba can akwai wuta, nan babu wuta. Wannan wuta da aka hana arewacin Najeriya ko aka kassara ta da gangan ne. Kuma dama tunanin shi ne samun adadin matsiyata da fukara su yawa a cikin al'umma, a samu 'yan ta'adda, a samu 'yan bashi, a samu 'yan kidnapping, a samu waɗanda ba za su rufe ido saboda abinci su dukkanin rashin mutuncin da suka ga dama a cikin al'umma. To bayan waɗannan 'yan tsirarun dalilai, wanda akwai dalilan da suka fi wannan yawa wanda ya haifar mana da talauci a cikin al'umma, to akwai dalili na ga mai imani bai kamata ya yanke ya manta da irin wannan dalilin ba. A bisa nazarinsa da tunaninsa ya kamata ya hango cewa wani irin fusata Allah aka yi ya yi fushi da mutane, ko me muka yi wa Allah wanda Allah ya yi fushi ya saukar da talaucin. To lalle aikata zunubi da saba wa Allah da fandare wa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna haifar da irin waɗannan musibin da muke ciki a yanzu. Ya 'yan uwa, ayoyi na Ubangiji Ar-Rahman da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun yi ishara zuwa ga duk wanda yake saba wa Allah irin wannan musibu da waɗannan bala'i duk garin da ake saban Allah, Allah yana saukar da su, domin suna faruwa ne
akarkashin abin da hannayenmu suka aikata ubangiji madaukakin sarki yake cewa wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum babu wani abu na musiba inji Allah da zai same ku babu shi kowanne iri ne Allah ya ce face hannunku ne suka tsururuce shi dole mu gazgata qur'ani mu kuma yadda duk wannan bala'in da muke ciki wallahi mu muka kirkiro kanmu koma wanne ne wallahi mu ne duk wanda zai ga yama akasin haka a shari'a ashar ance wancan a ilmance economically abinda ido ke iya gani wancan ya taimaka amma da mun yi wa Allah dai abinda yake so wancan ba zai taba tasiri a cikin mu ba mu daina rudar kanmu mu yi hakuri mu kalle yau tsarin rayuwar Bahaushe kawai dan Allah mu koma mu kalli tarbiyar ƴaƴayenmu a shekara 20 kawai zuwa yau mu gani yayyenmu kannanmu matan aure mu duba abubuwan da ake aikatawa yanzu yarinya ce fa tafi wata tana sa hoton malami ta zage shi ta ci masa mutunci har yau babu wani shugaba da yace biki kyauta ba ba wanda ya hana ta ba wanda ya ja kunnanta yau yan kana gani yan mata ne za su fito TikTok suna magana cewa su yan lesbianism ne baro baro kuma Bahaushiya society Bahaushe yayi shiru matar aure ce kowa ya sani mazina ce yace ba wanda zai magana an yi shiru luwadi yana intishari an yi shiru ga yara za su fito su soki mutum da wuka su yi gaba akwai matar malamin da yau kwana hudu a daidaita sau ita da kawarta kawai aka zira musu wuka aka karbe wayoyinsu duk wannan yana faruwa cikin al'umma yaushe za mu ga daidai mu kalli jaribin samari ta bangaren shaye-shaye da zinace-zinace an yi shiru kai ke tsammanin kuma ka ji daɗin rayuwa a mazauninka na mai imani ka taba Allah ba a taba yi a tarihi mutum ya taba Allah Allah ya kyale shi ba duk al'ummar da ka ji an ce sun ji daɗi sun samu salaha ka je ka wayawaya ka gani me suka yi wa Allah haka kawai Allah ya ba su jin daɗi abin da yafi abin haushi shine akwai fa abin da ni da kai zamu iya hanawa zamu iya gyarawa ba mu hana ba mu gyara ba kuma muna zargin kullun shugabanni muke tsinewa cewa ba su kyautata ba Allah ka shiryar da mu to ga dai wata aya nan cikin Qur'ani wama asabakum min musibatin Allah ya ce babu wata musiba da za ta sabe ku wama asabakum ba abin da zai sauka akan ku na musiba min musibatin Allah ya ce fabima kasabat aydikum hannunku ne ya tsururuta inda mun yadda kidnapping ya addabe mu in har mun yadda yunwa ta addabe mu in har mun yadda muna cikin kaskancin rayuwa to me yi muraja'ar wannan ayar Allah ya ce mu muka aikata abin da baya so shine yayi mana haka mu zauna mu caje kanmu mu tambayi kanmu menene muka yi wa Allah da baya so ya sanya rayuwar mu a wannan kuncin to shi kawai zamu bari fa shine mukulli na farko shine mataki na farko ibda abi nafsak sai wata magana wa ya'fu an kathir yace tare da haka ma ine muka afuwar abubuwa da kuke yi da yawa Allah yace akwai abubuwa da yawa ine muku afuwar su ina yafe muku su ina kauda kai gare su ba dan haka ba karshen ta ko ruwa ma ba za ku samu ku sha ba ubangiji yace awalamma asabatkum musibatun in har akwai wata musiba da ta same ku qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha ai kun sami irin ta sai kuka ce anna hadha ta ina ne wannan musibar ta zo ta same mu daga ina ne tambaya dan adam yayi wata musiba ce ta zo ta mamaye dan adam ya rasa yanda zai sai tambaye Allah qultum sai kuka ce inda Allah anna hadha wannan kidnapping boko haram arewa wannan sace sace wannan inya murya zo ya dauke danka shi ma wani bala'in ne mai zaman kansa yunwa talauci
ƴaƴan banza duk gashi nan Allah ga ina sai Allah ya ba mu amsa yace qul huwa min indi anfusikum wannan abin da kuke tambaya yana tare da ku ai ku kuke wani abu shine mu ma muka kawo da kai ku muka kyale ku muka jarrabe ku wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jiyo ya kalli sahabbansa فقال سي أنه محمد يتشي يا معشر المهاجرين يا دن دزن وند كوكي هجرة دقى مكة كوكا ذو مدينة خمس أبو قدابير إذا ابتليتم بهن إذا كوكا أنجر ربيكو دسو وأعوذ بالله أن تدركوهن من الله يتشي إنا نيما مكوس أدن الله دنيد كوكا بعد ممارس كوانا أبو بوا من قدابير Allah ya manzan Allah ya addu'ar Allah ya ijiye wannan musibar kansu hade da ita muku wallahi yanzu abubuwan da zan faɗa duka mun hade da su sai dai mu ce Allah ka kare mu ka ya tsame mu daga ciki manzan Allah ya ce abubuwa guda biyar in aka jarrabu mutane da su to dama su shirya wa musifa da bala'i abu na farko lam tadhhira al-fahishatu fi qaumin Alfasha ba za ta bayyana a cikin wasu mutane ba. Kat kowane irin mutane, a kowane gari, ko so daya, hatta yu'linu har su yada ta su dinga yin kwalliya da ita irin yanda yau muke kwalliya da alfasha. Irin yanda yau ake yada ta a cikin al'umma a social media. Me zai faru? Illa fasha fihi mutta'un. Manzo Allah ya ce tabbas in dai alfasha ta yadu to sai an samu annoba ta corona sai an samu annoba ta kaza wal auja'u da cututtuka allati lam takum madad fi aslabihim irin cututtukan da ba a san su akan our forefathers kakannin mu na da ba cututtukan da da ba ka jin sunan su kakannin mu ba san su ba manzo Allah ya ce yau dole za ku zo ku ji sunan su da wa ya san wani tetanus waye san kaga yaro kankani da ciwon zuciya duk waye san wannan a cikin magabata HIV X HH ne ko waye waye san su manzo Allah ya ce to in dai mutane za su yada alfasha su tallanta kamar yanda yau ake tallanta ba dare ba rana ɗan musulmi te yawo ba ma ya fi ta bidiyo ba ma ya fi daga gida wai miji ya rungume matarsa ai bidiyo ana yadawa ko ya kiss ko uba ya zo wajen taron biki yarsa da wata kaya tsarara har kwara tsarara ma da kayan yana gutsa da cake a gaban mijin yana bata mata tana kissin din mijinta ana yadawa a social media duk wayannan wallahi su ne mutsiyatan da suka ƙara tallanta talauci a cikin al'umma ana ganin shi kamar da wasa kowa yana wucewa yana scrolling kai ma a mazaunarka na dan ustaz in ka gani sai ka dan duba a kai tabi dalle duniya an waye wannan ce wayewa duhun kai a dinga kiran duhun kai da wayewa haka muke ciki a yau shine kuma abin da yake ta yaduwa a cikin mutane yau kuma yana ci gaba da kasuwa wai wayewa ce ai wane ya shi wane ne somebody wane ya nuna matar salop ana yada manzo Allah ya ce babu al'umma mafi sharri babu miji da mata mafi sharri irin wanda za su yi mu'amalar aure su zo su dinga bayyanawa ko suna bada labari ba fa maganar bidiyo ake ba yau kuma mutane bidiyo suke su yada Allah ya sauke to wannan yana daga cikin abin da ya jawo yaduwar wannan fasikancin da musiba a cikin al'umma walam yanqudul mikyala wal mizana manzo Allah ya ce babu al'ummar da za ta toye mudu ya zama tana algus ba ta yin awo daidai illa ukhizu bisinin face sai an damke su da fari da karancin albarkar abinci wa shiddatil mauna da wahalhalin rayuwa na yau da gobe almauna shine mutun ya kasa daukan nauyin iyalinsa ya gagare shi haka wajurul sultan tauye mudu kadai da Allah ya ce wailul lil mutaffifin manzo Allah ya ce yana sa shugabannin ku su zama azzalimai su dinga zalunta ku suna canye dukiyoyin ku suna sata walam yamna zakata amwalihim abu na uku kenan da manzo Allah ya faɗa ya ce babu wata al'umma da za ta hana zakkar dukiyarta walam yamna zakata amwalihim illa muni'u qattara minas sama
face sai an hana albarkar da take cikin ruwa ta sauka ga ruwan zai sauka amma wallahi ba zai bada albarkar da ake so ba walaula albahaimu manzo Allah ce ba ma dan ba dan dabbobin nan da suke tare da mu ba albarkacin ma dabbobi muke ci walaula albahaimu manzo Allah ce ba dan wayannan dabbobin ba da Allah ya halitta kuma haƙƙinsa ne ya ba su ruwa lam yamtiru da kortugar ruwa sama ma mutane ba za su ga ruwan ya sauka a gare su ba walam yanqudu ahada ahada Allah wa ahada rasuli mutane ba za su warware alƙawarin da suka dauka wa Allah da alƙawarin da suka dauka wa manzon Allah ba illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim face sai Allah ya dora makiyansu akan su ashi nan halin da muke ciki kenan menene warware alƙawarin Allah menene warware alƙawarin manzon Allah zamu zama kamammun mutane zamu zama musulmai na gaskiya zamu zama akan sunnar manzon Allah ba zamu bid'a ba zamu tsaya akan haka tsayin daka zamu riko da Qur'ani shine jagora hadisan manzon Allah sune jagorori muka ja da baya muka ja da baya duk cancin da muka samu ne mu hawwala wannan kasar ma ta zama kasar musulunci kowa sai tsaya yau constitution biyayyar da ya ga dama ba wanda ya wata muhawala duk wata muhawala da shugabanni za su yi a Najeriya muhawala ce ta me za su samu waye zai kudi a cikin al'ummar su yau ka ji bala'i malam ya kai bala'i ana sai da shinkafa 75,000 wani albashinsa ba ko naira 40,000 bai kai ba ko 30 ko 25 wani albashinsa bai kai ba yanzu inda suke gadi a gidajen mutane za ku sha mamakin kaji albashin wani 15,000 ne wani 10,000 a wata fa za a bashi ba ya gama gadin 'ya'yan mutane su wuce in sun zo ya bude musu get 24 hours aikin sa kenan ko yayi bacci za a yi masa home ya farka firgigit mai gidan ya dawo ko zai fita amma a 10,000 ko 15,000 me zai ci da shi da nasa iyalin ya kare daransa anan ya kare ranarsa anan sai ya dan samu lokaci ya kewa ya je wajen iyalinsa ya dawo amma a naira 10,000 ko 20,000 ta ina zai yi da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa sallallahu alaihi ma aduwan min ghairihim fa ukhizu ba'da ma fi aidihim yace sai kaga har ta kai bayan nan makiyan nasu su zo su dinga karba abin da yake hannunsu suna kwacewa suna sacewa ta karfin tsiya Allah kare mai tsare mu wa ma lam tahkum a immatuhum bi kitabillah manzo Allah ya ce duk shugabannin da ba su yi aiki sun yi hukunci da littafin Allah ba wa yatakhayyaru sai dai su dinga zaba wata aya da ta dan dace da bukatar sai a ce a dauko ta wacce ta saba bukatar sai a ce a dan kauda kai manzo Allah ya ce wa yatakhayyaru mimma anzala Allah ya zama zaba suke daga cikin abin da Allah ya saukar yu'minuna bi ba'd wa yakfuruna bi ba'd me zai faru in dai aka haka illa ja'ala Allah ba'suhum bainahum face sai Allah ya sa bakin cikin su da kuncin su zai zama a tsakanin su Ibn Majah ya rawaice shi da bai haƙi ya inganta shi a hakim ya ce hadisi ne hasan ya ƴan uwa idan ana cikin irin wannan tsadar rayuwar menene ɗabi'ar salaf magabata menene ɗabi'ar sahabbai da tabi'ai da atiba idan aka tsinci kai a irin wannan yanayi me suke yi yaya suka rayu na farko idan masifa ta faru bala'i ya sauka farkon abin da magabata suke cewa irin wannan bala'in zunubi ne yake saukar da shi farkon abin da suke kaddarawa kenan sai su ce to shi kuma zunubi menene ruwan da yake wanke daudarsa shine istighfari shi yasa suke da ka'ida cewa ma nazala bala'un illa bi zambin wala rafa illa bi tauba cewa bala'i bai taba sauka ba tsarin Allah ne haka bai taba sauke bala'i ba sai a sanadiyar wani zunubi da mutane suke aikatawa haka Allah baya daukewa tsawon dadewar da zai yi sai in mutanen ne suka tuba suka koma zuwa ga Allah ga ka'idan nan ma nazala bala'un illa bi zambin wala rufi'a illa bi taubatin shine ka'idar shine abin da yake wani daga cikin salaf aka ce daga cikin salaf yace jaza'ul ma'siyati alwahanu sakamakon da saban Allah yake bayarwa tunda zuwa yau shine ya haifar muku da rauni
fil ibadati a cikin bautar Allah ya zama ba za ku iya bautawa Allah yanda yake mata ba wadiki sai kuma ya kwararo muku kwancin rayuwa fil ma'ishati a cikin gudanar da rayuwa na yau da gobe jaza'ul ma'siyah alwahn fil ibadati sakamakon da saban Allah yake haifarwa shine samun rauni a cikin ibada wadiku fil ma'ishati rayuwa kuma ta kuntata ya zama ba a iya yin ta da dadin rai qila li ba'd as-salaf aka ce wa daya daga cikin magabata ghalatil as'aru farashi fa ya hawa yayyawa ya lunku ya wuce yanda ake tunani qala kalma bi kawai ya fada sai ya ce akhfiduha bil istighfar ku saukaka shi ta hanyar tuba zuwa ga Allah ba abin da ya kamata yanzu duk wani musulmi duk inda yake yana tafiya ya gwada mu gani fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a alaykum midrara wa yumjidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara mu koma istighfaru mu gani ba abin da istighfaru baya bayarwa wannan wajibi ne ya zama duk inda yanzu dan arewacin Najeriya yake ko inda musulmi yake wajibin sa ne yanzu ya ƙara istighfarin sa akan nada kana tuki ne kana zauna ne kana tafiya ne ka'idar da sallah ne mu yawaita istighfari na rantsa da Allah sai mun tuba taubatan nasuha wallahi za mu samu saukin rayuwa amma ga wata kalma zan faɗa in ana ganin wasa ne a jarraba a gani ma dama na rantse muku da girman Allah surutu zami kai muna cewa shugabanni barayi busu kyauta ba sun sace na rantse da Allah babu ranar da zamu ji dadi a Najeriya amma da zamu dawo mu yi aiki mu hada da istighfari da taubatan nasuha kai ga wani assignment daya wallahi da zamu yi shi iya kwaya dayan nan na rantse da girman Allah na rantse da girman Allah ba za mu ƙara yin wata biyu a bala'i a ƙasar nan ba wata biyu ba za mu ƙara yi ba komai ma zai gyaru abu ɗaya ne duk inda gidan giya yake a rufe shi duk inda ake zina a rufe duk inda ake caca a daina duk inda mazinata suke a maida su muhsanai su yi aure a sama musu miji a dutse dukkanin wata hanyar albasha na tabbatar muku an yi wannan a wannan watan an rufe ko ina an datse batala da masiba da luwadi da madugo aka tsaida haddi duk wacce aka kama ta yi zina da aure ai mata hukuncin zina a kashe ta wanda aka kama yayi sata a tsayar masa da haddi billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu kai wata biyu ba Allah zai mai da mu mun fi ingila da america jin dadin rayuwa sunnar Allah ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw me Allah yace zai la fatahna alaihim mi barakatin minas sama ba albarka ba barak ba ma albar barakat albarkatu ne ta kota ina Allah zai tsage sama yace su sauka kuma amfanin yazo directly inda kake ba indirect ba kuma tsaya ta kunna didda na fada fa akwai su duk wani guri da ake badala da gidajen rawa da wannan guraren da ake budewa na galala da galala ne ko wane ne da dukkanin wannan guraren na iskanci da wannan guraren taro din nan da ake ikhtilat bainan nisa'i war rijal a dode su gaba daya a gani ga shawara nan izuwa ga gwamnatin Kano ga shawara nan izuwa ga gwamnatin Katsina ga shawara nan izuwa gwamnan Jigawa ga shawara nan izuwa ga gwamnan Kaduna ga shawara nan izuwa gwamnan Zamfara duk wani gwamna da yake na arewacin Najeriya Bauchi ne ku dabbaka wannan ku hadu ku yi mitin ba ruwan ku da federalism da duk wani abu da zai zo ku toshe shi ku dabbaka wannan daga Qur'ani aka samu shi ku hadu kawai ku ce an dode barna duk inda gidan karuwa yake ku ce kun rufe musulmai ne ku fa dukkanin ku manyan bayin Allah ne musulmai ku tsaya ku ce kuna so za ku yi wa Allah abin da yake so ku gani ba za a fita ba a je ai talaliban abubuwa a gurin da ba za a same su ba ku jarraba namu ai kun jarraba naku shekara wani shekara hudu wani wannan shekara takwas yanzu yake hari ku jarraba namu ku gani ku ce kuna umarni da duk inda ake batala da iskanci a rufe
kufuto ku yi ilani duk inda ku ba wa samari bulalu ku ce duk inda kaga yan gudu ibnu suraka su gida da gudu ku gani a dakata da iskanci ku sa dokar yanda mata za su shigo kasuwa da yanda za su fita ku ce ko wace mace a ganta da hijabi da niqab duk yaran nan yan iska da suke iskanci a TikTok ku ce amari da TikTok din a rufe kamar chatin a dawo fresh kida kuma rayuwar da ake kalla a dawo ayi ta mai tsafta ina mai rantsa muku da girman Allah Allah ba zai kai mu wannan wata guda din ba zai gyara ya ɗan uwa masu daraja aka ce da wani salaf qala rajul li ahadi salihin wani yace wani mutumin kwarai innal khubza قد غلا ثمنه akace gurasa fa bredi ya fada ga yayi tsada gurasa fa tayi tsada fa qala wallahi la ubali sai wannan mutumin kware yace wallahi bai dame ni ba tsadarta ko rashin tsadarta ce wallahi la ubali bai dame ni ba law asbahat khullu habatin bi dinar yace da kwaya alkama din kwaya daya da aka tattara aka breading ko gurasar to kwaya alkama din guda daya da za a ce duk kwaya daya na kwaya alkama dinare daya ake sayarwa yace bai da man ba yace idan muna so ya gyaru fa alaina an na'budallah yace abin da yake kanmu mu bautawa Allah yanda yake so kama amarana ku sa wannan ka'idar fasakin kama umirta yace fa alaina an na'budallah abin da yake kan mu a irin wannan hali na tsadar rayuwa shine mu bautawa Allah amma ba yanda muke so ba kama amarana kamar yanda Allah din ya umarce mu yace wa huwa yarzuquna kama wa'adana to shi kuma Allah zai mana arziki irin yanda ya mana alƙawari a Qur'ani alaina an na'budallah kama amarana وهو يرزقنا كما وعدنا abin da yake kan mu in abubuwa sun yi tsada petir babu kan gado farashin dala babu kan gado komai ya rikice yace wallahi abu ɗaya ne kawai mu bautawa Allah tsantsar bauta istighfar haylala tasbihi yawan nabil fili mu kame fruit din mu farjin mu mu tsaya akan bautar Allah tsantsa yace zai azurta mu kamar yanda ya mana alƙawari ashe mu muka saba wa Allah alƙawari shine yayi mana ne shi ma ya saba nasa qala shaykhul islam ibn taymiya muhammad ibn abd alhalim Allah ya masa rahama yake cewa fal ghala'u bi irtifa'il as'ari wa rukhsati bi ikhtifadhiha yace tsadar rayuwa ta hauhawar farashi ana karya shi ne ta hanyar tuba zuwa ga Allah ko kuma hawan farashi da saukar farashi yace huma min jumlatil hawadith yace dukkanin su suna cikin abin da Allah ne yake kawo shi da hawan farashin da saukar sa yace duka daga Allah ne allati la khalqa laha ba wanda ya halicce su ba wanda ya samar da su yace illa Allah wahdahu Allah shi kadai ne yake yin duka biyan ɗan farashi ya hau daga Allah ne in ya sauka daga Allah ne yace wala yakunu shay'an minha daga cikin hawar farashi da sauka ba ɗaya daga ciki da yake iya faruwa da kansa illa bi mashi'atillahi sai da yaddar Allah da kudurar Allah lakin yace sai dai huwa subhanahu qad ja'ala ba'da af'alil ibad sababan fi ba'dil hawadith yace Allah ya sanya wasu daga cikin ayyukan bayan Allah ne yake kawo masifu yace haka Allah ya tsara shi zai kawo da kudurarsa da izzarsa amma ya sanya sababin kawowar shine sai an saba sai ya kawo in an tuba sai ya janye haka shaykhul islam ibn taymiya ya faɗa yace kama ja'ala qatlal qatil bi sababi mautil maqtul wanda ya kisan kai a kashe shi menene sababin da yasa za a kashe shi saboda ya kashe wani yace asalan ba so ake a kashe shi ba amma yanzu
ba mu da zabi tunda shi ma yake san kai menene a kansa shi ma aka kashe shi yanzu menene hujjar da za a kawar da shi shine yayi abu ya kawar da wani sai Allah ya sanya sababin kashe shi shine shi ma ya kashe wani sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa waja'ala irtifa'a al-as'ari qad yakunu bi sababi zulmul ibad sai Allah ya sanya hauhawar farashi da tsadar rayuwa yana da alaka da aikin zalunci da bayi zasu yi wa Allah a ban kasa kamar shirka tana kawo haka inna shirka la zulmun azim kamar shirka kamar ta'addanci kamar zina kamar luwadi kamar dukkanin wani abu da ake na madigo in dai bayi zasu yi sata dukkanin su yana jawo wannan bakar rayuwar da ake ciki wanhifadhiha qad yakunu bi sababi ihsani ba'din nas sannan kuma samun saukin bala'in ibn taymiya yace zai faru ne a dangance da kyautatawar wasu mutane ko da ba gaba daya ba Allah ka samu kyautata maka ya tabbata daga bakin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula la yuhramu arrizqa bi zambin yusibuhu haqiqa mutum yana samun a haramta masa wani arziki saboda wani zanibi da yake aikatawa haqiqa ana haramta wa ɗayan ku samun arziki saboda wata batala ko wani fasikanci da yake aikatawa a cikin al'umma shi yasa wannan wadih ne duk mutumin da ya dimanci zina sai Allah ya karye arzikin sa malamai suka ce in aka ga kuma gashi yana zina bai karye ba suka rantse da Allah suka ce wa umli lahum inna kaydi matin ce take aiki akan sa an ba shi gama more zinan ne a iya duniya shi baya cikin wanda za a azabtar da shi a duniya saboda sai ya shiga jahannama wato madama dai zaka yi alaka da zunubi da saban Allah to ka sani zaka yi alaka da masibu iri iri haka kawai motar mutum ta kama da gida gidansa ya kama da wuta wata masiba ta same shi ko ya fadi ya karye masibu daga wannan sai wannan yana da alaka wani lokacin da zunubin da mutum yake aikatawa ko da bakar zuciyar da yake dauke da ita a kirjinsa wannan hadisin Imam Ahmad ne ya rawaito Ibnu Majah ma haka ya inganta shi Ibnu Hibban da Hakim sun tabbatar da wannan hadisin Imam Az-Zahabi yayi wa Hakim mawafaka wajen cewa wannan hadisin ya inganta haka sahahul munziri Imam al-Munziri ya inganta shi Azinuddin al-Iraqi shi ma ya hassana wannan hadisin Al-Busiri da Arnaud sun ce wannan hadisi ne ya inganta kikkiawa ne za a aiki da shi wajibin da yake kan al'umma idan tana neman a yaye mata masifar da take cikin tsadar rayuwa an tatuba ila rabbiha farkon abin da za ta tatuba zuwa ga ubangijinta wa tastaghfira min khataayaha ta nemi gafara daga kurakuran da ta aikata wa Allah a baya fil umuril maliyya akan abubuwan da suka shafi dukiya wa ala ra'siha ar-riba na farko shine cin riba mutuba aya a nemi yafiyar Allah war rishwa da cin rashawa la'ana Allahu ar-rashi wal murtashi wal ghish da al-ghus dukan hanci at-tanajush din mutuba zuwa ga wannan wal kazbu fil bai'i wash shira sannan kuma mu daina ƙarya a cikin siye da siyarwa mutuba daga wannan da makamantan wannan da ya shafi dukiya din mutuba sai Allah ya sauƙaƙa mana wato mu'amalar mu ta kuɗi idan mun fahimci wannan bayanin alkice take riba ya shiga cikinta rashawa ya shiga dukan hanci ya shiga algush din gushe ko kuma sai da abu mara kyau hajar da bata inganta ba ko ƙarya cikin siye da siyarwa ko rantsuwa cikin kasuwanci ya taimaka wajen yaɗuwar wannan lalacewar farashin shi'itum am abaitum ya ƴan uwa abu na biyu أن هذا الغلاء هو لون من المصائب التي قدرها الله على هذه الأمة. وأن النوء فحور فراشي وتمصيبة تيل الله يقدر وأن الأمة. النبي صلى الله عليه وسلم يا بعد الأباري أكو أبن إن الأمة تعيكت الله دام أنا سوكد وأن المصيبة. وزال إن هذه الأمة قد جعل الله آثيتها في أولها. يأتي الله يا سن وأن الأمة زمن لا فيتا yana da alaka da zaman lafiyar mutanen farko ma'ana idan wannan al'umma tana so ta zauna lafiya ta koma ta kalli yaya sahabbai suka rayu yaya adalci yake a tsakaninsu yaya zamantakewarsu take
yaya hukdar kasuwancin su take shi yasa sayyidina Umar ma ya sa wata kaida yace kar wanda ya shigo kasuwar mu sai yana da ilimin fiqhu asalan jahili kawai yazo ya ci riba yanda yake so ya ci riba kai yanda ya ga dama ya sai da kayan da ya ga dama wannan bai halatta ba asalan asawa kasuwa kaida ya zama akwai wata makaranta kafin dan kasuwa ya zo ya shiga kasuwa tun yana yaro ya je a karantar da shi fiqhun siye da siyarwa a gaya masa alhalal wal haram wal shubuhat ان الحلال بين وان الحرام بين وبينهما امور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس النبي يتبتر ديوا متاني وسمامي اكي تشو شبابا تو دوله سي ان سامو wannan tsarin a cikin al'umma bayan da za a yi fa al'umma ta dinga rayuwa karazi ba irin wannan rayuwar da jahilci da dodewar tunani da raina addini kuma a ce wai ana so a ga daidai wallahi ba zai yi ba dubbuna yi mutane suke yi ta yaushe za a fara ma da haka Allah fa baya sanya kaida ta zama abanza annabi ba zai yi magana ta zama wasa yake yi ba qur'ani bai sauka ba sai dan gaskiya ɗan uwa masu daraja annabi wannan maganar annabi ne fa yake faɗar ta ba maganar wani sahabi ko tabi'i bace ba inna hazihi al-ummata ja'ala Allahu afiyataha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha manzo Allah ya ce ko zai wasu bala'i da masibu za su sauka akan wannan al'umma wanda za ku yi inkarin su za ku yi mamaki da za a dawo da sahabi sai ya mamakin abin da zai zo ya gamma a ciki kuma duk ba wani abu bane sababi ko dalili billahi allazi la ilaha illa huwa mun sauka daga tsarin karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga kuma tsarin rayuwar magabata ko imamu malik abin da ya faɗa kenan ba abin da zai gyara al'ummar da ta lalace sai abin da ya gyara farkonta wannan tauhidi annabi ya kafa adalcin da annabi ya assasa kyakkyawar dabi'ar da annabi ya karantar mu'amalar da aka gindaya tsakanin musulmi da mushriki wallahi duk sai an zo an tsara su shine duniya za ta zauna lafiya ya ƴan uwa masu daraja wannan tsadar rayuwa kowa ya san sunansa bala'i kuma ya san shi jarrabawa ce kuma da za ta iya shafar imanin wani wani yanzu akan wannan babu irin surutun da ba zai ba babu irin saban Allah da ba zai ba wani marar da zai yi shi yasa zaka ga wani haka kawai zai fito ya ce idan talauci ya ciyo shi ya ce kamar mu muka zagi sama kaga yayi ridda bai sani ba mutane suna fada wani ya ce kamar mu muka yi wa sama da kuwa a jarrabe mu da wannan wallahi haka wasu suke fada kaga mutum yayi ridda shi yasa ai da talauci da kafirci qarinan abokanai ne annabi ya ce allahumma inni a'udhu bika min al-kufri sai ya ce wal fakar mubasharan wawan din nan ta kulla alaka tsakanin su sun zama abokai da ka karkaje talauci ya sa ka rasa imani baka sani ba idan ka ce kamar ni na zagi sama to wa zaka zaga a sama faɗa mu wanda zaka zaga a sama tsakaninka da Allah wa zaka zaga a sama an ce dai ar-rahman alal arshi stawa ka ce kuma kamar mu muka zagi sama wa zaka zaga a sama wanda yake sama me ya muka da zaka zage shi wannan ɗaya daga cikin kalmomin talauci kenan ya ƴan uwa masu daraja daka yana taba imani jarrabawa ce da Allah yake kawowa ta tsadar rayuwa don ya tantance wanda yake bautawa Allah da gaskiya a cikin tsanani shine dalili don Allah ya gano wanda yake bauta masa da gaskiya a cikin tsanani shi yasa yace ahsiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu jarrabawa ce jarrabawa ce ta imani talauci in yayi yawa ana so a ga yaya za ka yi haƙuri da rayuwar da kake ciki shi yasa Allah ya yi magana akan banu isra'ila ke cewa wa balawnahum bil hasanati was sayyiat mun jarrabe su da kyawawa kuma mun jarrabe su da mummuna me hikimar Allah ya ce la'allahum yarji'un dan su dawo zuwa gare mu a can kuma da Allah ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablik mu muka turo wa al'umma ga da suke gabaninka muka jarrabe su fa akhadnahum bil ba'sa Allah ya ce muka damke su da yunwa wadarra da kuncin rayuwa me hikimar Allah ya ce la'allahum yadarra'un ba don wani abu a ga cewa za su kaskantar da kansu su tumurmuza hancinsu a gaban Allah su yi tawadu su kaskantar da kansu shine hikimar kawai
duk wannan jarabawar da ake ciki ta tsadar rayuwa Allah so yake ga karfin imanin mu yaga kuma kaskantar da kanmu zuwa gare shi da tawalu mu gega cewa da gaske zamu tuba mu koma zuwa gare shi in muka yi haka wallahi zai fitar da mu ya ƴan uwa abu na gaba shine ahsinu ila alfuqara'i yanzu lokaci ne da ya kamata a kyautatawa waɗanda suke cikin talauci ta hanyar raba musu abinci ittaqin nara walau bishikki tamra mu raba abinci karka dode abinci a gidanka kai kadai ka tori wallahi ba daidai kake yi ba Allah zai bakanta ma in kuma ka bar Allah zai yalwata maka kullun sai Allah ya turo mala'iku ya ce Allah duk mai bayarwa ka bashi mai hanawa ka hana shi kullun ne sai Allah ya turo wannan mala'iku yanzu dinnan da ka ji wannan hudubar in ka koma gida nemi rabin kwano nemi kwano gwangwani biyu tuna wani mutum da bayan da dai ka bashi dan kudin da yake aljihunka in naira 100 ne ba wani naira 50 ka gani ba zaka kai yamma ko gobe ba face sai Allah ya kama wani budi amma yanzu mutane kaffa kaffa suke boyewa suke Allah kare mu ya tsare mu da wannan tsarin rayuwar ba daidai bane ba ba daidai bane rayuwar da ta shafi rowa ba rayuwar musulmi bace ba wannan ya saba wa karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa za a kyautata wa talakawa faqad kuthirat humumuhum yanzu bakin cikin talaka ya karu ya karu kowa ya san yanzu talaka a cikin kuncin rayuwa yake mutum shi kadai yana tafiya yana surutu shi kadai yana tafiya yana zage zage yana magana da ka taba mutum sai maka masifa kirawo mutum zakai je maka fa aiki ka biya shi amma wallahi in ba sa'a ba kafin ku rabu ku bata saboda bakin cikin da mutane suke ciki wani ga talauci ga rashin lafiya cizon malaria domin ba zai iya sayan maganin sauran ma da zai sa a gidansa ba ga yawan ƴaƴansa asibiti dan me ba zai masifa ba dan me ba zai yi bala'i ba to wannan dole sai an tausaya wa talaka an rage masa radadin damuwar da yake ciki ba daidai bane yanda muka tsare ido Allah ba daga sama zai turo mala'iku da abinci su raba mutane ba mu ne zamu tausaya wa ƴan uwanmu mu ne man naffasa an mu'min qurbatun min qurabid dunya naffasa Allahu anhu qurabi min qurabi wa bi yawmil qiyamah wanda ya dauke mu'mini dangin bakin cikin duniya Allah zai dauke masa dangin bakin cikin da yake lahira Allah ka dauke mana ya ƴan uwa daga cikin abin da yake nuna al'umma za ta gyaru ta samu sauki shine wanzuwar alkhairi tsakaninta da talakawanta da kuma tausayawa da jin kai ga waɗanda ba su da shi da kuma suke cikin tsananin bukata shi yasa wata rana manzon Allah ya tsaya sai kirawo manyan sahabbai sai ya ce ubghuni a wannan ruwayar ubghuni du'afaikum ko kuma ubghuni ad-du'afa manzo Allah ya tsaya ya ce ku tara mun talakawa duk inda suke a nemo su a kado su gabana ku nemo su duk inda suke sako da loko kowa a je gidansu a ce zo mu ba su kyauta mai musu alheri sai manzo Allah ya ce inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum ku masu kudi daga cikin sahabbai ku sani wallahi kadai dai Allah yana azurta ku ne yana ba ku nasara abubuwan rayuwar ku gaba daya saboda tausayin waɗannan talakawan da kuke ji bi du'afaikum malaman tafsirin hadithin nan suka yi bayani suka ce shine bi barakatu du'aihim wa salahihim yace saboda albarkat addu'ar talakawan Allah yana daga muku kafa da kuma nagartar su da hakurin talaucin da suke ciki da haka waɗannan talakawan wani makamaci ne su kansu na gyaruwa ba wai a kyamace su ba mu dinga kallon duk inda muka ga talaka muna cin wata alfarmarsa na addu'ar sa da yake yi da hakurin talaucin da yake ciki ba mu raina su ko mu musu girman kai ko mu wulakanta su ko mu ga cewa ba su kai komai a cikin al'umma ba wannan shine koyarwa wannan hadisin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƴan uwa masu daraja manzo Allah ya ce ya ma'asharat tujjar ko kuma ina kira ni kaina akan ƴan kasuwa su ji wannan maganar ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam addu'a ce manzon Allah ya wa ɗan kasuwa manzon Allah ya ce rahimallahu rajulan samhan idha ba'a wa idha ishtara wa idha iqtada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu rajulan Allah ya wa ɗan kasuwannan rahama samhan idha ba'a wanda idan ya tashi neman kaya zai je nemo mai sauki kuma mai kyau mai sauki wajen siye
wa idha wajan siyarwa kai samhan idha ba'a wa idha ishtara in zai siya ko ya siyar to yana yin sauki a cikin lamarin sa yana bin riba kadan sai kuma Allah ya sa masa albarka mai yawa wa idha qtada haka idan yazo wajen neman bashi cikin sauki yake neman bashi ba da zan kulle ba ba da zan ci mutunci ba zai sa abika cikin laluma da mutuntawa ya batun bashi na ya samu bai samu ba to mun jinkirta ma kafin ma ka dau lokaci sai dai ban ma lokaci mai tsayi ya ce to aje aji tsoron Allah mun baka lokaci zuwa kaza mun muna jira ya zo a wata ruwayar shi da kansa idan ya kayar tuntubarka sai ce to kaga bashin nan ba zai samu ba na yafe maka kuma wani lokaci idan an shiga takura azo za mu sake bada bashi wannan shine karantarwar musulunci wallahi alazim manzo Allah ya ce Allah ya gafarta wa wani mutum saboda yana yafe wa mutane bashi asalan ya kamata mutumin ya tafi wuta amma da aka dauko register sai aka ga ya yafe wannan bashi ya yafe wannan bashi ya yafe wannan bashi ya yi wa wannan afuwa aka idan aka dauko register yanda yake register ɗan bashi kawai duk sai ya sa a kira ɗan bashi sai ya ce wani kai ne muke bi kaza eh to mun yafe maka kuma in kana son ƙari ka dawo wani kai ma mun yafe ma wani kai ma mun yafe ma sai Allah ya ce ni ma na yafe maka a baka gidan aljanna wannan ita ce mu'amalar musulunci asalan amma fa mu gane a wancan lokaci shi mai karɓar bashin da niyya mai kyau yake karɓa ba da niyyar zai cinye ba ba irin yanda mutanenmu da yawa yanzu suke karɓar bashi ba Allah ka sa muna cikin bayinka na ƙware abu na gaba da Allah ya ce manzo Allah ya ce wa 'yan kasuwa ya ce inna tujjara manzo Allah ya ce haƙiƙa 'yan kasuwa yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran Allah ya ce ranar gobe kiyama za a tashe su su zama fajiran mutane. Annabi ne ya faɗa. Hadisin ne ya inganta yanwa masu daraja. Annabi ya ce ƴan kasuwa za a tashe su a matsayin fajirai. Saboda cin rashawa, karɓar rashawa, cin riba, ƙarya a kasuwanci, algus, sai da haja mara kyau, tsanani da ƙuntatawa. Wani yanzu ya gama ɗana tarkonsa sai ya yi kuɗi. Dama ya hango wannan wani fadan bala'i ya dade da hango wannan ya siya ya lode ya lode ya jibge yanzu gaba ta zo murna ike baya ganin adadin mutanen da suke cikin kuka da tashin hankali shi farin ciki ya kama shi ya kume shi zai kuɗi da shi da ƴaƴansa da zuriyarsa shi sa annabi ya ce wa'annan a fajirai Allah zai tashe su ranar gobe kiyama kai dan adam dan Allah ko a gaban alƙali a tashe ka a tabbatar da kai fajiri ne wannan abun akwai hadari da tashin hankali a rayuwarka ballantana ranar gobe kiyama ranar da kowa salaha yake nema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salimin a ce kai kuma a tashe ka a matsaunin fajiri wallahi ni dai ban san masifar da ta warfi wannan ba manzo Allah ya ce dan kasuwan da ba za a tashe shi a fajiri ba mutum uku ne illa man ittaqa sai wanda ya ji tsoron Allah a kasuwancinsa wa barra yayi aikin nagarta da kyautata mutane albirru husnul khulq wa sadaqa kuma yayi gaskiya a cikin kasuwancinsa Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin ya inganta ya ƴan uwa masu daraja wajibin da yake kan waɗanda Allah ya ba wa madafin iko a gwamnati ko abin da ya shafi wannan sune al'amura kamar haka an yas'au li halli hadhihi al'azmina si iya kokarin da za su yi wajen maganin wannan masifar kamar gwamna haƙƙinsa ne yanzu duk ya nemi ɗan kasuwa wasu daga cikin malamai ba a son ya ƙayyade farashi ba a yi amma a irin wannan malamai na fiqhu sun tabbatar yana nan a rubuce ana iya tara ƴan kasuwa ma a saka a fixed price na ɗan wannan lokacin kafin Allah ya yi wannan masifar a ce kaza iya kaza ne kaza ma iya kaza ne saboda kar wani ɗan kasuwan ya amfani da wannan damar wajen cutar da mutane ko ha'intar mutane ko cin ribar da ya ga dama saboda a irin wannan bala'i ana takaita wa mutum ya ci ribar da ya ga dama wannan wasu daga cikin fuqaha sun ambaci haka Allah ya ba mu ikon fahimta da haka a yi abin da ya kamata ku gwamnoni da shugabanni su yi iyayensu da kai kawo wallahi yanzu mutane sun fi buƙatar abinci da abin sha sama da yanda suke buƙatar titina sama da yanda suke buƙatar abubuwa da dama saboda wallahi akwai mutanen da so ɗaya suke ci kullum adadin mabara ta ƙaruwa yake
Allah muna roƙonka da falalarka da karamcinka da ikonka ka yaye mana wannan musiba da muke ciki. Allah ka kawo mana saukinta, Allah ka kawo mana saukinta. Allah ka kawo mana saukinta, Allah mun tuba ba dan halin mu ba. Allah mun tuba izuwa gare ka, Allah mun tuba izuwa gare ka. Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka masu kamala. Allah wannan tsadar rayuwa da muke ciki Allah ka yaye mana. Wannan musiba da muke ciki a ƙasar nan daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan Allah kab din mu ba wanda zai iya kai kadai ne zaka iya daukewa. Allah muna roƙonka Allah ka dauki. Allah ka yaye. Allah shugabannin mu namu ne daga cikin mu ne. Ɗan ƙasar mu ne, ɗan uwan mu ne. Wallahi wani abu da ya bani tausayi. Ana ban din Najeriya. Kun san an yi menene final ake sami final ko waye? An yi sai wani aka ce za a buga penalty. Sai yake bada labari yace golan waccan kasar yafi golan mu kwarewa. Wa'anda za su buga bal din akwai hadari za iya cinye Najeriya. Kawai sai yace sai fashe da kuka yace yanzu za a kada Najeriya nace subhanallah. Nace har yanzu ɗan kasar Najeriya muna san Najeriya za a ci mu bal ma wai kuma wallahi wanda ya wannan abin yana da alaka da ilimi. Kawai ya fashe da kuka wai za a ci Najeriya. Nace a ci ta kwalla dubu mana. Mu kwalla muke magana ba magana kwalla muke ba ba kishin ta ne ba ma yi ba wani ya fashi wani ma fashewa da kuka wai ba a sa Ahmad Musa Abal ba nace kai da sauran mu ba to wannan abin yana ba mahallin shahid me yasa na kawo labarin har yanzu dan Najeriya yana san kasar har yanzu kasar a ransa take to ku duba Allah ku gyara wannan kasar dan kasar nan ya ji dadin inda yake so اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وامي حوزه الدين يا رب العالمين اللهم إن